mai kyauta ta ban mamaki. In ka so ya Allah wata ran sai na zama hamshaki, na zamo mai mulki yau barau dan zaki. Ya ilahi ina roƙon ka kullum ka kara min. Duniya labari mai bunta dole ne ya goga, ka sani mai girbi zaka girbo abin da ka shuka. Mu muna yin waka kuna kallon mu 'ya'yan iska, ka sani mai suka komai akan sana'arka. Zaka samu wutarka da aljanna ba in faɗa maka gaskiya. Ya ishe ka misali tuntuni an wasu kafin mu sun gama sun kare rayuwar ta dawo kanmu. Ya kwana tashi wata ran sai dai 'ya'yanmu, ba labarinmu sai dai halinmu. Mu haɗe kayanmu wata ran tun da babu mu a duniya. Inda da akwai ilimi a kayan ka ka wuce shakka, ba ka samun komai sai abin da rabon ka ya tsaga. Ilimin ya yi amfani gare ka ka zarce shakka, aka bi shi ta siga ka zamo mai zuga. Yan uwanmu mu gane rayuwa kar mu zauna mai ta hayaniya. Yan uwanmu mu dage mu ɗauki rayuwa mafi inganci. Kana ɗan sanda rayuwar ka kullum cin hanci, aka dage ka nemi na kanka rabu ba shi dora talauci. Kar ka yi ha'inci ka zamo mai naci, in mu kai haka na rantsai a rayuwar mu babu mu ba shi wuya. Aku duba dalili na waƙar ga ai wa'azi ne, za ni yi shi a zance don ku gane aiki na ne. In ka ce shirme ne wasu da dama bokaye ne, masu yin tsafi ne zancen ga buga ne. A ka daina faɗa wa mutane kai kan kana da duniya. Mai sai da ɗaya a biyu ba ka kyauta ta yi ba, mai rage bitar mai ka sani ba ka yau daidai ba. Dole ne na faɗa muku gaskiya ko da ba ku so ba, ko ba Allah raba shi ke ba mu mudu ba. Ka sani in kai ne ko ba kai ne ma ba ka duniya. Sarauniya TV, tashar al'umma.